Bibi valuko na Allah. Bibi zaunaka chidoya. Salamu alaikum. Alaikum salam. Eke keke wati. Eke eke. Mi ankei. Waku. Abinci ga yacan cikin kitchen. Barin dubu ma abin. Ke kanka bashi. Na rantsi da Allah ba ba dan kwaya abinci. Dauna. Dauna. Dauna mice. Ba ba dan kwaya abinci na. Kaka wani san min da da. Ta. Babu dalili da zaka zanna ka kadan madanga wa cikin gidanka. Ko wani lokaci cikin yake. Ya za ce. Ma he dan da na baki da shi mai makon ke bashi tarbiya ta Allah da Annabi. Suke tabbutun dana ya zama dan kwaya. Dan shaye shaye. Ai kai kake ba danka tarbiya. Saboda kai kan lalata shi. Saboda tun da yaron ga tun yana karami ya ta islamiya ya ta makarantar boko tun da ya gama secondary school yaron ga ya fara biye yaron banza tun daga lokacin nan ni kira ka na faɗa maka ni ce kallon zan yaron ga yana biye yaron banza ka ce mini ai ba wani abu bane to yanzu yaro ya lalace haka ta faru gare shi sun koya mashi wa'in abubuwa kuma yanzu za ka zo ka ce ni na lalata shi da ina ni lalata maka da to shikenan to haka na ko to Allah ka No daddy, no daddy, no daddy, no daddy, no daddy. Allah kaka dare mu dana albarka. No daddy, no daddy. Sai sai tsine ma. Ba ka tsine ma bari na san yanda zan yi. Sai tsine ma albarka. Ko ka tsine ma albarka har ba ta shiga. Matai kai. Ba za ta shiga. Daina. Matai. Wallahi tallahi kawo kina azaba wannan nasu ke. Kuna hita ke da shi. Ku ta yace na ban ba duniya ku. Ku ta yace ku ta birari ke ke hauka ce shi kuma ya tambade. Mu je momi. Inda Mustafa engineer kofin markisa mana. Saboda yana taimakon talakawa shina taimakon mashaya in kai shi can a taimaka min a bashi aiki musamman ya bashi yayi shayi shi yasa zai koma tai wajen injiniya kofin murke to Mustafa ai ina da labari ne ina da labarin yana da kungiyoyi kala kala waɗanda ka taimaka wa yara su samu aikin yi in kana shaye shaye a doke ka a baka magani a baka aiki wani a koya mai kahinta wani a koya mai yin kujeri wani a koya mai sa'a ga ayyuka na wani tela don haka yanzu ki zaman ki ni zan doke dana in tafi da shi wurin injiniya a lantarki a kofar marke in roƙe alfarma na a sa mai shi ciki ki samu aikin yi har kai kana da waje kuma ba wai ma Najeriya ɗaya tsaya ba har ƙasashen waje yana taimaka musu yana da kungiyoyi irin wa'inga Sokoto ma yana da kungiyoyi irin wa'inga na marayu yana da kungiyoyi Kaduna da ina ko ina yana da kungiyoyi irin wa'inga na taimaka mu marayu alhamdulillah kawa albi ya taimaka to ya taimaki Yahuda ina ga yan Sokoto yan uwa ne mutai haka take mutun ɗaya ke haifuwa mutun dubu ke cin amfanin sa injiniya Almustafa Kofar Marki bango majinginan al'umma ya dauki matasa ya ba su aikin yi ya tallafa ma kungiyoyi daban-daban ya kuma yi aikin sa transformomi a wurare daban-daban gajeyun mu marasa lafiya yana tallafa musu da kudaden sayan magani ya dauki matasa aikin wutar lantarki a kamfanin Ketku ya raba MP3 a islamiyoyi domin karatun alqur'ani ba nan jihar Sokoto ɗaya ba kuma ba Najeriya kaɗai ba har ma da ƙasashen waje injiniya Almustafa Kofar Marki dunkulan zinari abun waso so ga kowa